tukunna ka zo kan wa'inda aka sani. To dan haka wannan zaɓin ba naka bane, ubangiji ne ya isa ma wannan zaɓin ba kai ba. Ka zo a kawo ma wa'inda kake so kuma su ci mutuncin ka su ibin umarnin ka, ya za ka yi da su? Wanda ma wa'inda baka sani ba, yau in suka zama wasu in ka ce kana buƙatar guri a gurin su ba za su damu ba. To shine abu na uku kuma, furodusoshi masu ɗaukan nauyin fim. Dan Allah dan Annabi ina mai ba su shawara su daina son zuciya kuma su daina son rai, kuma su cire neman alfarma a gurin wani jarumi, su sa a ransu neman kuɗi suka fito, kuma sai da kuɗi ake neman kuɗi. In har za ka cewa jarumi kana neman alfarma a gurinsa, to ka sa a ran jarumin zai iya maka duk abin da kake so. In kana neman alfarma a gurin darakta, ka sa a ran darakta zai iya maka duk abin da kake so. Dan haka ka fitar da kuɗi ka nemi kuɗi. Amma duk wa'innan abubuwan wallahi matuƙar ba za ka yi addu'a ba za ka same su ba. In dai ba za ka yi addu'a ba, babu su a cikin tsarinka. Kuma in dai addu'a, duk wanda kake tunani ya kafa ƙarfinsa wallahi, in dai ubangiji ya sa halima. To dan haka ina ne ba mu shawara akan wannan abin da muka shigo da shi mu gyara gaskiya. Da ni producer da kai director da kuma kai jarumi, mu da ku tsintsiya ne madaurin ku daya. In ɗaya watsi wallahi sai an nemo ɗaya dole. In ba producer jarumi bai isa fim ba. In ba director jarumi ba zai fitar da fim yadda yake so ba. Haka in ba jarumi abin ba zai yi ba. Duk zancen fa magana ɗaya ce, akan kuɗi ake. Kuɗi su ne tafiyar komai. To in ba mai bada kuɗin ba zai zo ya da sake mara. To dan haka wannan shawara ce, wanda ya ga ta masa ya ɗauka, wanda ya ga in ba ta masa ba yayi yadda yake yi. Allah kuma mu ya shige mana gaba. Allah kuma ya ba mu ikon gyara abubuwan da ake mu ringa kawo ci gaba akan wannan harka. Mu yanzu muka fara, ba jima muka ba. In mutum zai zage mu ƙarfin zage ba. Saboda annabi wa'inda suke tare da shi na jikinsa jininsa su suke masa hasada kuma suke zagin sa. To waye kai da ba za a zage ka ba? Kuma waye kai da ba za a gaya ma gaskiya ba? To ko ka ji ka yarda ko ka yarda, Allah ne ya ce masarar da ku, duk da ni ba malami bane. Dan uwanka ne, ni producer ne, ni kuma jarumi ne. Amma yanzu haka muna kan gabar tasowa, kuma Allah muke roƙo matsayin da duk wanda yake tunanin ya kai, Allah ya sa mu wuce wannan matsayin. Ba ina korafi akan kaina bane, ina korafi akan wa'inda suke so su isar da sakon su ne, ba sa kamun kafar da za su kai wa wa'inda ya dace su kai wa sakon. Mu kuma kofa a buɗe take. Wallahi in kana so a gaya wa Tinubu gaskiya, ko gwamna ko sarkin Kano, wallahi ka zo ka same ni, mutukar ka zo da tsari wallahi zan faɗa. Dan haka in daure ne za a siya daure ne akan harkar gaskiya, shugabannin ne masu. Ka je yanzu ganin sarki, ka kwana 5 baka gan shi, wallahi in sarki ya san labari sai ya dau mataki akan wa'inda suka hana ka gan shi. Haka zalika gwamna, wallahi duk wanda ya je neman gwamna bai gan shi ba kwana kusan 3 ko 4, in dai har gwamna ya sani, wallahi sai an dau mataki akan wa'inda suka hana shi gani. Shugabannin mu ba su ne azzaliman ba, na jikinsa su ne azzaliman. Dan haka dan Allah mu ringe wa kanmu adalci. Allah ya saka da alheri. Na gode, ni ne Jamilu Umar Naku Kansi. Assalamu alaikum.